المؤلف رحمه الله. ولا يحل له أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أني بعيني ليك ماجر مكلفي يسيب الفرد اسمه أبايا أسامة سكاني سيديو بنجي جمسا جلقاني سيدا فاين الله ديكي رأي بسي فلدي كارا ولا ملكو لكاني سيدا أيو كارسا ولا يهل له وارتا بسي مكلفي أن يبقى فيلا يحيك توني أيكي كوني بيلي idan ka so anci zai to kada ka yi shi idan ba shi za ka garba kada ka yi in mu'amala kirala wani zai ba ka kudi ka kana kasuwanci kuna da bariba kada ka yi komai za ka yi in ka yi tunanin yin sa kar ka yi shi shine hatta ya alama hukumar lahi fihi sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin duk abin da kai tunani za ka yi to sai ka karanta a zuciyarka ya na nan da karantar da sabansa sai maka bata suka bayyana shi yake gane shi ko da ya alƙur'ani faɗe shi kafin ka yi kar mutum ya yi abu haka kawai yadda ya ga dama shine wala hillu lahu ba lafta ga shi mukallafi mukallafi kuma aqilun baligun an yaf'ala filan ya aikata wani aiki sai yasa aka zo da shi da nakira ba zo da shi da mu'arraf ba ba shi an yaf'ala filan ba an yaf'ala filan ya aikata ko wani aiki ko aure ba yadda kai ba sai ka san hukuncin miji akan mata hukuncin mata akan miji hatta ya alama hukmallahi sai ya san hukuncin Allah fi a ciki ka koya kafin kai idan ko baka koya ba kai to karka zaya kai ta tafiya haka wa yas'alul ulama abinda duk bai gane ba bayan ya yi ya kokarin sa ya koya to ya tambayi malamai komi ka zo ka tambayi malamai yaya Allah ya ce ayi kaza yaya annabin sa ya koyar yaya magabata suka karantar da al'umma sai kai idan alwala ne kamar yadda malamin primary suke karantar da alwala mutum ka koya masa kamar haka ne idan sallan ne haka malamin primary suke koyarwa har da secondary a da shekarun baya za a fito a gyara sahu a sa liman ta da sallah da sunan sallah amma ba sallah ta farilla ko ta nafila ba sallah ta koyarwa ana yin ta ana magana ayita komai ayi shi da ma daidai sannan bayan ka tambayi malamai wa yattabiya bil muttabiina li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mutum ya zamo shi mukallafi mai bin sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam komai in zaka yi shi ka tabbatar yayi daidai da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam idan zaka yi layya ka tambayi wani irin layyan ne annabi yayi idan maka haifuwa zaka yanka ragon layya na suna ka tambayi irin sifofin ragon idan ranzuwa kai wanda ba za ka cika ba
tambaya aka ce ayi kafara duk abinda zaka yi kar ka yi shi a dufu kai shi daga yadda na karanta ko yadda na tambaye malami ya ga ya mini ko yadda na ga ana yi na'am alladhina yadulluna ala ta'atillahi wadanne ne aka ce ayi koyi da su sunan ulama a tambaye su wa yabtadi yayi koyi shi mukallafi bil muttabi'ina li sunnati rasulillahi ya masu bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sunewa alladhina yadulluna ala ta'atillahi sunne masu shiryarwa akan bin Allah kullum suna karantar da mutane ta yadda za a bi Allah a ci nasara ka samu yardar Allah ka samu kuma biyan bukatar da kake domin ta na addini kana ka samu rahmar Allah na'am wa yuhadhiruna min ittiba'i ash-shaytan su malamai da zaka yi koyi da su masu bin sunnar manzon Allah su ne masu tsawatarwa wa yuhadhiruna suna tsawatarwa min ittiba'i ash-shaytan daga bin shaytan kullum suna hana mutane kar su bi shaytan duk abinda zaka yi kai shi na addini kallonka ya zama na addini halattacce sauraronka ya zama halal abinda ya halatta ka saurara ka ji shi a kunninka a baka lada tafiyarka in zaka yi ka je wurin da tafiyar zaka samu lada da ita idan zaka zauna a gida ka yi zama wanda ta dace da zaman gida zama kana zaune a gida kana da lada komi zaka yi ya zama ibada idan kana cikin ilminka da tambayar malamai da koyi da magabata da duk abin da ka aikata ko menene ibada ne idan alwala idan bayan daki ka je ibada ne kamar kai alwala ka shiga masallaci kai raka'a biyu sallama haka yin zaka je bayan daki da sanin ka'idojin zuwa bayan daki da sunnoni da mustahabbai wanda annabi ya karantar da al'ummarsa a wajen zuwa banɗaki saboda haka banɗaki ma wurin ibada ne shiga da fita duka wurin ibada ne yadda aka sa ƙa'ida a shiga masallaci ƙa'ida a fita masallaci don haka banɗaki ma masallaci yan ce in za ka shiga ka fara shiga da ƙafarka ta dama in za ka fita ka fara fita da ƙafarka ta hagu to nan me ake so aka ce ayi haka me ake so ya zamo me dalilin in kai haka din ake bukata bukatan da ake so ƙafarka ta dama ta fi dadewa a cikin masallaci akan ta hagu ta riga ta shiga ta fito daga ƙarshe saboda haka mintotin dadewar kafar dama a cikin masallaci ya fi yawa a kan na hagu in bayan daki kuma ka fara shiga da kafar hagu tunda wurin najasa ne ka fara fitowa da kafar dama nan kuma ana so kafar hagu ta fi dadewa a cikin bayan daki kafar dama ta fi dadewa a waje to duka hikima irin ta musulunci kenan na'am sai ne ولا يرضى لنفسه ما رضيه المفلسون شي مكلفي ولا يرضى لنفسه kada yaddan makansa ya gamsu da abinda kansa yake aikatawa ma radiyahu al-muflisun irin abinda wanda aka musu wasoso suka yadda da shi mana mukallafi kada yaddan makansa abinda wanda aka yi wasoso suka yaddan makansu da shi to wadanne ne aka musu wasoso allazina da'at a'maruhum fi ghayri da'ati Allah ta'ala to zamu mana bayanin wanda aka musu wasoso tukuna don a gane
ace mutun ne yana da gidaje yana da shaguna yana da miliyoyi to sai ya ci bacin jama'a ya ci bacin kudaden jama'a dan misali mallakan sa za ta kai miliyan dubu sai bacin da ya ci ya kai miliyan dubu da 500 to a ka'idar shari'a zaka to shari'ar musulunci ta baiwa jagoran al'ummar musulmi dama kamar khalifa na zamanin annabi da kuma ko wani irin khalifa na zamanin yanzu ba a wajensa to duk an yadda musu idan an yadda musu in kun je neman fatawa muna bin wane miliyan kaza to sai a kama kayayyakin ta gaba daya sai hukuma ta sayar sai ta yi lissafi abinda ake bin sa bashi idan kai kana bin sa bashi naira dubu sai aka yi lissafi kowa bashi misali kashi 1/10 akan abinda yake bin sa kaga kashi 1/10 na dubu daban na 100 daban na 10,000 daban to idai aka gama biya kowa ya samu kaso gurgudun inda dukiyar ta tsaya ko da saura baku gama samun kowa ya samu daidai yadda yake bin sa ba indai hukumar musulunci ne tare ba da wannan dukiyar ta kare to kowa haƙinsa ya kare a nan duniya ma gobe in Allah ya bashi miliyoyi ba wanda zai sake zuwa ce yana bin sa bashi hukuma ta biya masa bashi da duk abin da ya mallaka to haka kaida take imma alkali ne aka je haka yayi imma malamai ne suka zauna suka tabbatar da ittifaki yayi imma wata kungiya ce cikin al'ummata ta yi wannan to yayi to shine wasoso a tattaro kayan ka duk a biya maka bashi bashi bai kare ba to manakar mutu ya yaddan makansa abinda irin waɗannan da suke tattara bashi su ci kayan mutane a tattara kayan su duk a sayar amma bai biya musu bashi ba kai kuma kar a jera na alkiyama a tarar da kai salloli kai azumi kai zakka kai aikin haji kai sadaka kai abubuwa masu kyau to kai muna na kuma ga sunan birjik ka zagi wannan ka daki wannan ka ci dukiyar wannan ka yi zina da waccan sai ya yi lissafi duka wanda ka yi zina da matarsa a biya shi wanda ka yi da ƴarsa a biya wanda ka ci haƙƙinsa a biya wanda ka zage shi ba da haƙƙi ba a biya duk sallolinka su kare azuminka ya kare zakkarka ta kare kominka ya kare da sauran zunubi to su aka yi wa wasoso ranar alkiyama wasoso ranar alkiyama ayyukan ka za a ɗauka a biya maka haƙoƙi a yi balas ba tare da an kammala haƙƙin ba to don haka mutum ya yi taka tsantsan da yadda yake tafiyar da ibadansa da kuma abin da yake mummuna a kansa Sune allazina ba'at amaruhum wanda rayuwarsu ta tauye a banza shine ba'at rayuwarsu gaba ɗaya ta tauye a banza ta tauye ta tafi ba riba gashi ya rayu shekara kamar 30-40 ya yi salloli azumi duk an ɗauka an raba masu haƙƙi ya zama har da sauran haƙƙi a kansa to wannan shi ne wanda rayuwar ta tafi a banza ba su sa shi a ramar Allah ba sai gayin da'atin lahi ba tare da bin Allah ta hala madaukakin sarki to su kam ci gaba mana ranar alkiyama aka yi balas ayyukan su kyawa da munana aka tara munana sun fi yawa to ya tabe waya bola bukai ya tsawon kukansu da baya karewa ranar alkiyama kuka ba ta karewa ranar alkiyama sun yarda da kalmar shahada sun yi addini sun yi komi da komai amma sabo kuma ya haifar mu da abubuwa da yawa
to idan suka saura cikin azaba to ana nan al'umma yana da jan uwa da bayin Allah na kirki suna ta masa addu'a ko yayi masallaci kullun wanda ya salla a ciki ana ba shi lada irin na wanda ya masallacin ko yayi wani gida na hukusi ana ba shi lada ko yayi wakafi na makaranta ko wani abu to daga nan har a gama masa bashin sa wato kamar wanda yake da jayan da yake da share na banki da kamfanoni wato kudin hannunsa suka kare saura cewa abin da za su haifar to shine share kenan duk wanda yake da gidaje da kantuna da shaguna da motoci da kadarori iri iri bai da masallaci ba makaranta ba gida inda abu ya tsaya kenan amma in kana da masallaci ba masu gado ba za su riba ba sauran makaranti da sauran duk abin da ka gina naka ne da'iman ko da ayyukan ka sun kasa hayewa da kai daga baya ana ta ba da balal ana ta turowa ana ta turowa ana haye da kai daga nan ma barka ba aljanna ba wuta ana ta turowa har ka koma cikin aljanna Allah daidaita mu amin na'am nas'alullah subhanahu ايوه فقنا لاتباع سنه نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ايوه انا رغم الله يديدتا مو ده بين سنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم نعم فصل في الطهاره في الطهاره فصلي اشكين زركي فصلي يا اشكين زركي الطهاره جسماني Al-Taharatu Tarki Ya kasukashi biyu Taharatu hadasin Wa taharatu kabasin To kashi daya ana kiransa Taharatu hadasin Tarki na kari Tarki na kari shine Bawali, rihi, mazihi Wadiyi Du abinde yabito maka Bayankai alwala mai mata alwala shi yake kiransa daharatu hadasin zarki na kari da kuma daharatu khabas zarki na najasa daharatu khabas shine kana zaune sai zunzu ya sauko maka da kashi irin na zunzu mai najasa zunzu mai shin najasa kamar kaya kamar misalin sha zunzun da yake shin da namu namu hakan nan kashin sa najasa ne kamar na mutum ko kuma aka feso maka wani hotel ko wani dutti aka kotomi da makamantan su to wadannan duka shi ake kiran su kabas kabas shine najasa ta same ka ko fitsari ya taba ka ko bawali ya taba ka ko mazi ya kashi ko mazi ko wadi ya taba jikin mutum ko jinin haila taba mace to shi ake kiransa kabas dole mutum ya tabbata yana da tsarkin hadas ko yaushe alwalaka ta warware karka yi sallah sai ka yi ta ko yaushe najasa ta taba ka karka yi sallah sai ka wanke ta shine daharatu gizmani daharatu hadasin wa daharatu kabasin ولا يصح الجميع الا بالماء الطاهر المطهر تو الجميع دكان سبيو سونه دهاره حدثين ده دهاره كبسه سو اكي كيران سو دكان سو معنا ولا يصح الجميع دكان سو باسا انغانتا كاي صلى ده سو الا كذلك كي سو كما اشي تركين ياي illa bil ma'i dahiri sai da ruwa mai sarki idan baka da alwala to sai kai alwala da ruwa mai sarki idan najasa ta same ka sai ka wanke da ruwa mai sarki to bayan ruwa mai sarki kuma ba sifa da yake ruwan yake da shi ba mudahiri ko mai zarkakarwa ruwa mai sarki mai zarkakarwa akwai ruwa mai zarki ana shan sa ana amfani da ita ana wanka ana komi wankan jin dadi amma ba a alwala da shi ba a wankan janaba da shi don ka sifofin ruwa
da zaka yi alwala da su ka wanke janaba da su so biyu ne alma'u at-tahirul mudahhiru to wanne ne alma'u at-tahirul mudahhiru wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu shine ruwan da launuhu kalansa yanayin sa a gani a ido lam yataghayyar bai canja ba yadda ya fito daga sama ko yadda ya fito daga kogi ko daga rijiya haka yake ba canji aw ta'amuhu ko dan danunsa bai canja ba kun ga hikimar launuhu din shi yasa shari'a ta ce ka fara da wanke hannunka sau uku daga yatsunka zuwa idon hannu saboda in ka juye ruwan a tafin hannunka in launinsa ya canja sai ka gani in bai canja ba kuma za ka ganci raudinsa shine hikimar ka fara wanke hannunka sau uku da ruwan don ka gano launinsa ya canja ko bai canja ba to aw ta'amuhu ko dandanunsa aka ce to ka kurkura bakinka za ka ji ruwan ya yi zagi ko dashi ko wani zarzi ya yi kama da gishiri ko suga aw ra'ihatuhu sifa ta uku kuma da ake so ka gara ganewa ka shaka ka shaga a hancinka za ka ji gamshi na turare ko gamshi na firfesu ko wari to waɗannan guda uku shari'a ta shar'anta su ne don su share maka fagen gane ruwan da za ka yi amfani da shi yana nan daren binsa a ido ba ka ga ya canja ba a hanci ba ka ji ya canja ɗanɗano ba ai gamshi ba harshenka bai ji canja ɗanɗano ba to daga nan ka samu garanti ruwa kam yana da kyau ka zama shaida in an ce mai shaidarka baka gani a idonka ba baka ji da hancinka ba baka ji daga bakinka ba to shi ne hikima bima yufariquhu ghaliban ya zama bai rabu da bima yufariquhu abinda yake rabuwa da shi ghaliban mafi rinjaye ruwa in ya jirkita da abinda baya rabuwa da shi wannan ana alwala da shi ana wankan janaba da shi amma in ya rabu da abinda yake rabuwa da shi galiban gidan ruwa daban gidan wannan abinda ya jirkita shi daban sai dalili ya hada suka hadu wuri daya to shi ne ya jirkita ruwa ba a alwala da shi an gane ko? Da yawanci wanda ya kan ɗauki hankali mutu ya kasa ganewa to zai mana misali me yake rabuwa da ruwan galiban kazaiti zaitu kuma duk inda aka ce zaitu to man gida ridi da sauran itatuwa duk abinda ya shafi itace mansa shine zaitu mansa shine zaitu man shanu ba a kiransa zaitu man awaki nonon awaki tumaki raƙumi ba a kiransa zaitu mai itace shi ake kiransa zaitu to yanzu misali man itace da ruwa wurinsu ɗaya ne suna haɗuwa ne wuri guda su zauna kaga wannan ruwa yana cikin rijiya ko yana kogi ko yana sama zaitu kuma yana cikin bishiyarsa idan zaizai ya hada suka haɗu to shi ne in zaitu ya canja wannan ruwa to ba zai alwala ba an gane? amma inda kamar yadda zai zo gaba ɗin inda wurin zamansu ya zama ɗaya kamar laka ne ko jar ƙasa ko farar ƙasa ko ruwa ne na kanwa-kanwa a ƙasar ko gishiri-gishiri ko siminti ruwan a wuri yake a kan wannan abin yake suna wuri ɗaya suna kwana wuri ɗaya su wuni ɗaya to shi wannan in ka ɗebo ruwa ka ji shi lakas ruwan zarzi ko ka ji shi da zaƙi saboda ƙasar nasa yake haka
to wannan ko ya canja ba ruwan tsiji ruwan lakare da suka kasa hancin ka kaji wari ko kuma wurin wuri ne mai kasa ce mai tsafta kamar farar kasa kaji ruwan yana kamci irin farar kasa ko jar kasa to wannan ko ya jirkita ba wani abu don mazaunin su ya zama daya ina fata an gane kafin mu je nan sun ya kare in an ce mi mayo fariquhum galiban wanda kullun kowa a gidansa yake amma in gida daya hada su don abun ya canje ruwa to ba ruwan shari'a da canje na'am wasamni da man shanu kun ga man shanu yana cikin dabbar sa nono yana ruwa yana cikin rijiyar sa wurin da man su daban-daban ne wadasami da romo perfezun kaza kona rakumi kaga kowanne ne daban zaman sa ba su haduwa da ruwa wuri daya to yin suka haɗu wani dalili to nan ne ba ruwan ya bashi amma bashi na ibada ba na ci ba ko na sha ba to walwazahi wadasami da aka ce kullihi saboda romo yana da yawa akwai na taure akwai na rago akwai na ko tsuntsaye akwai daban-daban shi yasa aka ce kulli na walwazahi da dotti kamar misali in ka wanke riga ka matse ka zubar da wannan ruwan dotti za ka yi baki kirin to wannan ya jirkita ruwa aka sa shi ya shiga ya haɗu da ruwan ba zai alwala ba wasabuni da sabulu ko mu ne ko laraba mun san wanda suka ari sabulu ba laraba ma sabun mu ma sabulu to dayan mu sun yi aro karawa Allah eh mu ka ari na laraba ba to mun yi ladabi kenan wal wasaqi wasaq kuma irin dotti na zakarin farcen ka akani irin gashin ka in ka dan ja hakan nan ka ga wani baki ya ci gafarcin ka shine wasaq an gane ko wanda kuma irin na dabbobi kamar dabba in ka ci haka bayan ta haka nan za ga wani maiko da dotti da irin su shine masu shari suka yi bayani an gane alwazahu ma ya ta'allaqu bi aswafil ganami min al-ba'ri wal-bawli shine wazaho dotti na maikon nan da yake haɗe da so shine gashin tumaki da awaki da shanu da sauran dabbobi masu kwanciya akan gashinsu da bawalinsu wannan shi ya kiransa wazaho shine dotti yawa wasku kuma shine aka yi bayanin abin nan ɗin na dottin wannan na farcen mutum cikin farcen ka ko cikin gashin kanka an fahimci irinsa ba yawa duka bashari ya yi bayanin su dalla wala hawihi to da masu kama da waɗannan duka wala ba'asa bit-turabi wala ba'asa bit-turabi babu laifi da ruwan da ya jirkita da turbaya ko yashi ko jar kasa ko bakar kasa ruwa ya jirkita shi wannan ba komi walhama'i wassamakhati haka kuma hamu shine laka hamu kenan hamatu shine ruwa ya haɗu da laka shine duk ya jirkita ruwa ba komi wassamakhati shine kamar wuri da ake tonon kanwa haka ko gishiri haka shine ake kiransa sabbe kati wal kuzzi kuzzi kuma wani nau'i ne na ma'adinai amma ana cewa kazzu minas siyabi ma yunsaju min sufin wa ibrahim sami jami'insa ana kiransa kuzuzun wato kazzu wani abu ne da aka ce kazzu minas siyabi
wani abu ne na tufafi wanda ake saka da shi na sof na gacin dabbobi to shi ma yana daukan wani maiko to shi ma ana bayanin sa yawa shine ma'anar sa walahuhi da irin wadannan duka wanda su ko sun hadu da ruwa ya jirkita zaka yi alwala da shi zaka yi wankan janaba da shi alhamdulillah alhamdulillah yawa